Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da masu sauraron mu kuna tare da tashar Dr. Khalil Soja TV. Wasu sun sani suna na Khalil Yakubu Abdullahi, amma wasu suna kira da Dr. Khalil Soja. Wannan channel din mun bude muku ita ne domin sanar da ku wasu magunguna na gargajiya na itatuwa, 'yan itatuwa, sannan kuma mu sanar da ku wasu magunguna na turawa wanda za su taimaka muku a harkokin lafiyar ku. Sannan wannan channel din mun bude ta ne domin sanar da ku sababbin fina-finanmu da za mu ke dorawa a wannan channel din tamu na harkar Hausa Kannywood insha Allah. Kamar da kuka sani akwai harkar magunguna wanda maza, mata, mace, budurwa, zawarawa suna jin nauyin tambayar malamai saboda nauyi ko kunya. Amma kuka biyo mu a wannan channel din tamu kuna bin mu a hankali za mu warware muku duk wasu matsaloli insha Allah wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, za mu muku bincike akan su kuma za mu sanar da ku insha Allah. Ku biyo mu a wannan channel din tamu mai suna da Khalil TV domin samun wannan shirye-shirye da wannan garabasa ta magunguna da zamu dinga sanar muku. Kuma ku sani cewa wayannan magunguna da zamu dinga sanar muku da kanku za ku na hada su. Naira daga kan 200, 500, 1000 zamu ga muku magunguna masu sauki wanda zaka hada daga gida ba tare da ka je ko ina ba. Domin ba komai ba, domin samun lafiyar mu da kuma inganta ma'amalar mu da kullum. Muna godiya. Ku danna mana channel ta mai suna Dr. Khalil Soja TV, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗauka bayananmu da fina-finanmu insha Allah za ku na gani. Sunana Khalil Yakubu Abdullahi, jarumi a masana'antar Kannywood. Na gode.